kalmar mushi wajen kiran bofa yau fa rikici aka sha a garin dutsen tanshi har sai da yan sanda suka shigo lamarin bacin da ake zargin wani malami da yin amfani da kalmar mushi wajen kiran marigayi da Abdulaziz dutsen tanshi a yayin hudumar juma'a kamar da gani a bidiyon mutanen gari suka yi tare suka yi cincirindo ba don Allah ya sa yan sanda sun shigo lamarin har da harbar tiya gas ba Allah ne kadai ya san abin da zai faru a bangaren su mabiya Sheikh Abdulaziz suna ganin da cewa fa ba a yi fadin da zai zagan musu malami ba duk kuma ta bangaren malamin da suka yi wa'azi suna ganin da cewa fa Sheikh Abdulaziz ya sha kiran mutane da mushi duk da cewa marigayi fa sai da ya kira wa'anda jirgin sama ya jefa bam suna mari nan fa ya kira su da mutuwar mushi kuma da rikon da zani a gare ku shine dan Allah dan Annabi kada wannan ya zama abin tashi hankali sai kuma magana akan taron jama'a da suka taru lokacin jana'izar Sheikh Abdulaziz wannan jama'a fa ko taron sallar Idi sai haka magana ta gaskiya dakta yayi jama'a Allah subhanahu wataala ya bamu guzurin tsawar da su a ƙarshe zan ƙara maimaita magana da na san da cewa za ta iya ɓata wasu daga cikin kore shine dan Allah dan Annabi kada wannan abin ya zama abin tashi hankali da mai da magana wanda ya rasu ya riga da ya rasu Allah ya bamu guzurin tsawar da su menene hakikanin abin da yake faruwa a wannan masallaci kuma hakika abubuwa sun faru wanda suke da yawa akan abin da jiya ya gudana abin da muke so kowa ya sani ya kamata kowa ya gane cewa wannan masallaci wanda yake Jahun abin da ya faru jiya ba shi ne farkon abin da ya faru a wannan masallaci ba. Wannan masallaci ne wanda a cikin ikon Allah da iyawarsa da hikimarsa Allah ya ba mu nasara akan wannan masallaci kasancewa wannan area da ake ko a inda masallaci yake wuri ne wanda dama base ne da yawa na su wahabiya wuri ne wanda su wahabiya suke tutiya da shi wanda wannan abin da ya faru ya ƙara haska mana abubuwa masu yawa kafin fara bayani ina kira zuwa ga dukkan tijjanawa musamman na garin Bauchi matasanmu da dukkan wanda suke kiranmu akan wannan masallaci muna son mu gaya musu cewa komi ya kwanta kuma Sheikh Ahmad Isa Jaja yana cikin kwanciyar hankali ba kuma wani abun da zai iya faruwa da shi insha Allah amma zan haska mana wasu abubuwa guda 2 zuwa 3 akan wannan masallacin nan an kawo hari sau 3 kenan a wannan masallaci na jiya shine na 3 hari na farko akwai wani ɗan ta'adda wanda yake kusa da wannan masallaci har yanzu suna nan da shi da yaransa da yaransu su suke ganin cewa an yi kaɗan a yi wazifa a wannan area suna ganin cewa har suna da'awa cewa Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kansa lokacin da yake wannan area wai sun hana shi yin wazifa sun hana shi yin ɗariƙa a wannan area suna wannan tutiya Allah a cikin ikonsa wani mutum da ake ce masa Alhaji Muhammadu Galli shi ya gina wannan masallaci su wa'annan 'yan ta'adda daga farkon abu da suka zo yi ran da muka je muka buɗe wazifa aka fara wazifa a ciki suka zo suka dinka jefe-jefe suka dinka abubuwa marasa kyau a ganin su mun yi kaɗan mu yi wazifa a wannan masallaci suka haɗa munafurci da wani DPO wanda yake wannan area a wancan lokaci suka je suka ɗauko DPO da mutanen 'yan sanda suka zo ɗan sanda da kansa ya taɓa shiga wannan masallaci ya karɓi microphone abun magana a wannan masallaci ya yi maganan cewa daga yau ya hana wazifa a wannan masallaci duk wanda ya sake wazifa a masallacin nan za su kama shi ni din nan ina da ɗaya daga ciki da Sheikh Ahmad Isa Jaja da wani da ake ce masa Man Shaibu muka tafi muka je police station muka tambaya me dalili da shi mai masallaci suka ce saboda su ɗan izala sun kawo complaint
cewa ba zai yiwu a yi wazifa a wannan wuri ba. Muka ce ba zai yiwu ba. Bayan an yi wannan suka haɗa baki da wasu ruɓa-ruɓa cikin ɗariƙa, suka je suka rubuta takardu daga Shari'a Commission cewa a zo a yi sallah, a yi sallah 5 a cikin wannan masallaci ya halatta, amma banda wazifa. Suka hana wazifa, suka ce ai ga wasu ma 'yan ɗariƙa daga ciki sun yi signing, sun yadda suka zo suka yi sabin ɗinmu da takardu cewa sun hana wazifa a wannan masallaci. Muka ce wallahi uban kuturu ya yi kaɗan. Uban kuturu ya yi kaɗan. Muka tashi muka ce ba mu yarda ba, muka kira su waɗanda aka haɗa baki da su, muka je muka kai su high court. Muka yi shekara 4 muna shari'a da waɗannan mutane da gwallaga. Lauya guda 7 suka kawo akan wannan masallaci cewa ba wanda ya isa yi wazifa a cikin wannan masallaci. Muka yi shekara 4 ba mu wazifa a ciki. Wasu suka ce mu koma ɗan gefe, akwai aljihun masallaci a je a yi wazifa a wurin. Muka ce ba wanda zai yi wazifa a wannan wuri, cikin masallaci za mu. Aka yi shekara 4 wallahi ba mu gajiya ba. Allah ya saka wa shi Alhaji Muhammadu Galli da ni mai magana da Malam Shaibu da Zakin Faida Shehu Abul Fatai, sai da Abul Fatai kenan. Mun tsaya tsayuwan daka shekara 4 ba mu gajiya ba. Aka zo aka samu winning. Aka yanka hukunci cewa mu wannan masallaci mallakinmu ne. Don haka Alhaji Galli is allowed to go and perform tariqa in the mosque. Aka ba mu takarda da court order da komai, aka ce mu zo mu ci gaba da wazifa da kuma salloli 5 a cikin wannan masallaci. Ana cikin haka waɗannan 'yan ta'adda ba su bari ba, suka zo suka dinga jifa daga baya har suka ji rauni ma muƙaddamin da Sheikh Dahir Usman Bauchi ya naɗa shi Malam Shaibu, suka ji masa rauni a lokacin. Aka kama wasu yara aka kai su police station na Dutsen Tanshi. Aka yi wannan rigiman aka gama. Alhamdulillahi, shi wannan bawan Allah wanda yi wannan masallaci Alhaji Muhammadu Galli yana raye. Kuma da aka gama komi ya ɗauki takardun masallaci ya miƙa wa Maulana Sheikh Dahir Usman Bauchi, dama abokin shehi ne, muridin shehi ne, kuma wanda sun zauna da shehi tun yana Legas, shekararsa 50 a Legas. Ya ɗauki wannan masallaci da gudanar da shi ya ba wa Maulana Sheikh. Mu ko muka ga wanda ya dace ya jagoranci masallaci, tunda mu ba a anguwan muke ba. Muka ce a ɗauko mutum wanda zai iya karantarwa, zai iya kare ɗariƙa da da'awarta a wannan wuri. Muka ɗauko Sheikh Ahmad Isa Jaja, muka ce shine limamin masallaci. Sheikh Dahir Usman Bauchi ya bada shi Malam Ahmad, ya ce shine limami a wannan masallaci. Ya zo suna faɗa yana faɗa, suna faɗa, kuma abun mamaki wanda yake wannan faɗan suna da masallacin da bai wuce taku titi ne kawai tsakanin masallacinsu da masallacin wannan masallaci namu. Don haka su a tunaninsu tunda a jamun ne ba a isa a yi wazifa ba, ba a isa a yi wani abu ba. Yana raye, ba wanda ya isa ya bari wazifa a cikin wannan masallaci. Allah da ikonsa duka Allah ya karɓi ransu, sun mutu, kuma wallahi ana wazifa a cikin wannan masallaci. Don haka masallacin nan masallaci ne na Sheikh Dahir Usman Bauchi currently a yanzu. Sheikh Ahmad Isa Jaja jiya bayan an yi wannan rasuwa, abinda ya faɗa shine shi Malam Idrisu ya yi magana akan waɗanda aka kashe a harin jirgi na tudun biri ko tudun mauli.